daga cikin abubuwan da shari'a ta ce mana mu yi don karya sihiri ko neman kariya daga sihiri, a samu ganyen magarya guda 7. Wannan sunna ne ta annabi. Ganyen sallallahu alaihi wasallam, ganyen magarya kwaya 7, ganye na magarya kwaya 7, a daka su a cikin turmi, a kulle su, a samu ruwa wanda zai isa a yi wanka, a zuba wannan ganyen magaryan, a karanta alif lam mim zuwa muflihuna, a karanta ainihin wato amana rasulu, a karanta ayatul kursiyu, a karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki sulaiman, a karanta wa auhayna ila musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikuna fa waqa alhaq wa batala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirin, a karanta qala musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hada wa la yuflihu as-sahirun, a karanta qul ya ayyuhal kafiruna, a karanta qul huwallahu guda 3, a karanta falaki guda 3, a karanta nasi guda 3.